Why be say that you in my mind? Say you know be option, no be lie. Oh yeah, make you run away, make you fly away. Malam bismillah. To. Yan kan farci za a yi ma ne? To, ka ce hannun ya tare kenan. Amma canji ne hannunka. Ba canji ba ne. Kar ka zo ka san wani sai ka gama musu aiki sai su ce ma ba su da canji. A mafi da shi. To shi kenan ba mu. Masha Allah. Tun ka fara ina da su'adi. To, Wato ainihin dama kana yi ko ku a'a ne sulab ce ta kawo. wannan sana'a ta ki. Ni da ka ganin nan siniya ne a yankan farce. Ba ka da matsala. Na kai shekara 3 ina yankan farce. Wannan ka gaskiya farcen nan ya taru. Kai? To ba matsala. Don kuwa kana yi hankali fa. A to ai ka san mu mun saba. Mu mun saba yankewa mutanen Lagos. Wato ma'ana? Ai ka san mu mun saba yanda muke wa mutanen Lagos. A gane ai. Amma ni bawon Allah a arewa ka same ni. Sai haƙuri. Sai haƙuri. Ya za a yi ne hakuri ka rika dadda samun hannu kamar ka samu kabeji. Subhanallah, bawon Allah ya yaka. Bawon Allah ka rika yi a hankali fa. In waya haka ka dube shi yadda yake gididdiba min hannu sai ka ce ya samu kabeji. Haba bawon Allah. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Subhanallah, ko Allah ya sa.